in kakanka ya mutu sai ka hau kujerarsa? Ka yi a banza kenan. Ina ba ta bayanci wannan. A'a, yanda kakanka ko babanka ya kokari ya zama malami, kai ma me za ka yi? Kokari za ka yi ka zama malami. Dan takaitaccen raddi ga masu sukar tafsirin Zainab Jafar Mahmud Adam, Allah ya mata rahama. Wayannan jahilai ne, ba san me suke yi ba. Da Zainab kawai ta tsaya, babana Jafar Mahmud Adam shehun malami, kawai malami ne, ta isa ta hau wannan kujerar? Sai da ta haddace Qur'ani, sai da ta karanta hadisi, sai da ta koyi larabci, sai da ta je jami'atul Islam. Bayan gwagwarmaya kokarin koyon Qur'ani da ta yi a gaban babanta da almajiran gidansu, mijinta malami ne, da haka ita ma ta zama malama. Da haka tsamiyar kan kabari ce bakin cikin masu kunu, mutu bi gaizikum, ko kuna so ko baka so, ba gadan banza ta yi ba. Ita ba wajadana aba ana ala zalika bace, a'a karatu tai, kokari tai, shine Allah ya maida ita malama har ta zo ta hau wannan kujerar. Amma da a ce fanko ce, ta isa ta hau wannan kujerar? Fanko yana hawa kujerar tafsiri? To ashe aiki tai, shine Allah ya bata wannan. Akwai ijtihadinta, bi jiddin la bi jaddin kullu majid, fa hal jaddin bila jiddin bi majidi. An gane, da kawai cewa tai malam Jafar shine mahaifina, da shi ta yi laifi. Amma da ta ce malam Jafar mahaifina ne, hafizun Qur'ani ne, malamin tafsiri ne, masanin fiqh ne, masanin lugha ne, ita ma sai ta bi hanyarsa, sai ta yi karatu. Bal ma jami'ar da ya je karatu ita ma sai ta tafi. Sannan kaga babanta hafizun Qur'ani, ita ma hafizun Qur'ani. Babanta mufassir, ita ma ta zama gata mai fassara Qur'ani. To dan Allah menene abun kalubale wai za a yi tafsiri? Wannan tarihi ya ɗauko. Nafisatu ya ce a wajen Shehu Usman Dan Fodiyo, malamar Qur'ani ce, malamar hadisi ce, kuma ba ƙaramin malama ba. Imamu Zuhuri, ɗaya daga cikin Sa'idu bin Musayyib yana da ɗaya Fatima. Wani almajirinsa wata ran goro, yana da iyalinsa sai matar ta mutu, ciwon rasuwa ya hana shi ma fitowa karatu. Sa'idu bin Musayyib kwana biyu baya ganin sa ya ce, wa ina wane ne? Aka ce ai matarsa ce ta rasu. Ba zai faɗa mai masa ta'aziyya ba? Ya ce ai yana ganin kwarjininka, yana ganin girman kamalan ya wuce ya zo ya same ka. Sai Sa'id bin Musayyib ya je ya sa aka kira shi, ya ce ai ba a haka, dan me za ka yi haka? Ya ce to kana san aure? Ya ce ina so. Kana da dan wani dirhami da za a nemo ma wata ka aura? Ya ce ba su da yawa dai, yan dirhamai ne ba su uku ko biyar ba. Ya ce kawo su. Ya irgo ya bayar, ya tafiyarsa gida. Da yamma sai ya ji ana kwankwasa masa kofar gidansa. Waye? Ka ce Sa'idu ne. Ya ce wallahi na yi tunanin samarsa da Sa'idu 1000, amma ban kawo wancan malamin na ba saboda matsayinsa ya wuce zo gidana. Ya ce wani Sa'idu? Aka ce Ibn Musayyib. Ya ce ina kyarma na zara kofa. Ya ce yana budewa sai na ga wata zankaɗe ɗiyar balarabiya, sai ya miƙa min hannunta, ya ce ga amaryarka nan. Ya tsaya ina kallon ta, ya ce ai wannan kuɗin da na karɓa a gurin ka sadakin yata ne, na kuma aura ma ita. Kawai aka miƙa ma amarya, aka juya aka tafi. Yanzu ya kamata ya dawo makaranta ko bai kamata ba? Ya kamata ko bai kamata ba? Sati ɗaya ba a dawo makaranta ba, sati biyu aran ma bai dawo makaranta ba, sati na uku, wata ɗaya, wata biyu, sai aka aika lafiya dai wani bai